A cikin masarautarmu na taɓa tsintar kaina a cikin wani halin rayuwa, ba ko shakka hassada guda ce mai lalata gaɓɓan jiki. 'Yan uwana sun nuna min tsantsagwaron hassada da ba zan taɓa mantawa ba. Duk da cewa ban kasance mai kula ga al'amuran yau da kullum ba, amma sai gashi na gano nufinsu a kaina. Bari na faɗa maka kaɗan daga cikin zaluncin da na samu kaina a ciki. Ki ina abincin da na ce ki dafa min? Yanzu gaskiya ba zan iya ba domin ina yi wa Umma aiki, sai dai ka jira na kammala. Ke ni za ki faɗa wa haka? Amma baka da mutunci, haka kawai sai kawai yarinya dukan tsiya? Umma hala baki ji abin da ta faɗa min bane. Ko me ta faɗa maka ba za ka yi hakuri ba? Haka kawai sai kawai yarinya duka? Hassada ce ta sanya 'yan uwana yin garkuwa da ni a cikin daji, kuma a cikin wannan dajin ne suka samu nasarar danna fuskata a cikin asid. Ikon Allah sai gashi asirinsu ya tono bayan 'yan sanda masu patrol ɗin dare sun kama su, ni kuma aka shigo da ni asibiti. Dukkanin waɗanda ke da hannu akan wannan aika-aikar da ya same ni sai da suka haɗu da annoba mara iyaka. Mu guji hassada domin hassada babban ciwo ne da ke janyo afkuwar masifa a cikin al'umma.